'Yan uwana 'yan Afirka masu albarka, Assalamu alaikum. Dubun gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku. Assalatu wassalamu ala Rasulillah. Sallama irin ta addinin Musulunci zuwa gare ku 'yan uwana musulmi gabaki ɗaya. 'Yan uwana musulmi, mu lura da wasu abubuwa da suke faruwa wanda tarihi yana nema ya maimaita kanshi, musamman ƙasar Burkina Faso da ƙasar Nijar. To, zan zano shugabanni guda huɗu wanda aka yi maƙalƙashiya, aka yi maƙarya, aka hallaka su, Turawan yamma suka ɗarma musu sharri. Don me yasa suka yi musu wannan sharri? Sabida suna so su kawo wa ƙasashensu ci gaba, su kama ƙasar Afirka ci gaba, musamman irin revolution da irin wanda Gaddafi ya so ya yi. To, alhamdulillah, za ka ga yanzu abin da yake faruwa a Burkina Faso, abin ya ban takaici, ya ban ciwo, ya min zahi, musamman da na ga hawaye a idon Ibrahim Traore. Wannan hawaye nashi, na ji zahin shi, na ji ciwon zubar wannan hawaye nashi. Amma alhamdulillahi, hawaye ne na takaici, hawaye ne na murna ma za mu ce, sabida 'yan ƙasa, 'yan Burkina Faso sun ba shi goyon baya. Allah ya saka muku da alkhairi. Wallahi, wallahi 'yan Burkina Faso, kar ku sake ku yarda tarihi ya maimaita kanshi. Abin da aka yi ma Thomas Sankara, aka haɗa baki da aminin shi, aka ci amanar shi, aka hallaka shi. Kai da ka ci amanar tashi har yanzu baka cikin kwanciyar hankali. Bawan Allah ne yana so ya kama Burkina Faso ci gaba, yana so ya kawo ƙasar shi tattalin arziki, amma ana haɗuwa da ƙasashen yamma da wasu bai gurbin 'yan ƙasa, 'yan Afirka. Me yasa 'yan Afirka kullum da mu ne za a yi amfani mu hallaka kanmu da kanmu? Duk wanda zai kawo wa ƙasashenmu ci gaba sai an ga bayan shi. Thomas Sankara ya yi wannan namijin ƙoƙari akan yana so ya kama ƙasar shi ci gaba. Ibrahim Ba'ari mai nasara ya yi wannan ƙoƙari yana so ya kawo Nijar ci gaba. Ya yi iya yin shi, bakin ƙoƙarin shi. General Sani Abacha a Najeriya ya yi ƙoƙari, iya ƙoƙari. Har yanzu ana amfana da abin da ya yi. Sai na baya-bayan nan, Muammar Gaddafi, wanda ya zo da wani revolution wanda zai haɗa kan Afirka, ya kawo Afirka tattalin arziki. Amma sai Turawan yamma duk wanda suka ga zai kawo wa Afirka ci gaba sai sun yi kutun gwila halaka shi. Yanzu mun ga wanda suke maganganu suna cewa wai Ibrahim Traore ya zo ne don ya arzuta kanshi kaza kaza kaza. To me ruwanku da dukiyar ƙasarku ya taho ya arzuta kanshi ne? Dukiyar ƙasarku ya ce zai ɗauka ya arzuta kanshi? Ba dukiyar ƙasar shi bace ba? Kuma ƙarya kuke. 'Yan ƙasar shi sun sani, da mu maƙwabtansu mun sani bai zo don ya arzuta kanshi ba. Shugabanninmu ba su zo don su arzuta kansu ba. Sun zo saboda ci gaban ƙasai. Ko kuma abin da ba kwa so kuke kullum a ce mu ne bara, mu ne yunwa, mu ne kaza, mu ne ƙasashen waje. Yau ba ma gida, gobe ba ma gida. Kun bi kowace hanya so kuke he kun ga bayan mu sai kun hallaka mu. Ta Allah ba taku ba. Mun dogara ga Allah. Allah mun kai kuka gare ka, Allah ka yi mana wannan yaƙin da kanka. Allah yanda ka kawo mu gudunmawa da taimako a cikin wannan shekarun da aka yi juyin mulki ƙasa uku, Burkina Faso, Mali, Niger. Allah ka ƙara ɗaukaka ƙasashen nan. Allah ka ƙara dagmarar da maƙiyanmu. Kowa ya ga Muammar Gaddafi, da Allah ya sa bawan Allah nan yana raye yanzu, da Allah kaɗai ya san inda muke, da ƙasashenmu sun ci gaba.
amma duk lokacin da wani ɗan Afirka zai tashi ya ce ƙasar shi yake so, al'ummar shi yake so, a'a ku wannan an yi so mutumin banza ne, a wannan mutum ne wanda za ku ta kai ma hari sai kun ga bayan shi. Yanzu juyin mulki nawa kuka kitsawa Ibrahim Traore, Allah yana ƙetare da shi. Allah mun roƙe ka da sunanka masu tsarki Allah, Allah wannan azzalumai Allah ka damar da su, Allah ka ruguza mana su, Allah ka ɗaga ƙasashenmu, Allah ka kawo mu ci gaban da za mu fasa zuwa ƙasashen waje neman kuɗi. Allah ka kawo mana arziki a ƙasarmu, ka binciko arzikin ƙasashenmu Allah, mu dawwama da ƙasashenmu, ɗiyanmu da jikokinmu. Kun bautar da kakanninmu, kun bautar da iyayenmu, kun bautar da mu, yanzu ɗiyanmu da jikokinmu kuke so ku bautar da su. To muna roƙon Allah ya ruguza ku. Allah ya ruguza ku. 'Yan Afirka mu tashi mu gane mu haɗa kai. Mu haɗa kai gabaki ɗaya, mu zo mu gama ƙarfi da ƙarhe. Muna so mu haɗa ƙarhi da ƙarhe mu ƙwaci incin kanmu. Wanda suka goya musu baya ma muna roƙon Allah ya ganar da su, su zo mu haɗa kai. Wallahi muka haɗa kan mu Afirka gabaki ɗaya an ƙare mana mulkin mallaka. An ƙare mu mulkin mallaka. Amman kash wasu bai gurbin 'yan Afirka shugabanni kun ware kun je kun haɗa kai da turawan yamma azzalumai maƙiya Allah wanda ba za su taɓa ƙaunar mu ba. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani mai tsarki. Ba za su taɓa ƙaunar mu ba matuƙar ba mu so abin da suke so ba. Ba sa son addinin mu. Sun zo sun haɗa mu faɗan addini. Sun haɗa mana mayaƙa na ƙungiyanci. Yau ƙungiya kaza, gobe ƙungiya kaza, gobe bandits kaza. Kuma mu ne ake sa 'yan cikinmu suna yaƙan mu, suna kashe mu, suna hallaka mu. Bayan su ƙasashensu ba a wannan. Jini in kai daidai da muguwar magana kawa mutum sai in bai yarda ba zai iya kai ka ƙara. Daidai da mahaifinka baya ma ba tsawa, amma mu za a zo a ba da makami ka je ka kashe naka. Su sai da makamansu, su kwashi dukiyar ƙasarmu, su raba mu da rayukanmu. Amma 'yan Afirka kun iya ku kula da wannan saboda abin da za su ɗauka su ba ku, a haɗa baki da ku, ku ruguza ƙasarku. Na rasa wani irin tunani ne a cikin kawunanmu, na rasa wasu irin ƙwaƙwale ne gare ku, na rasa wani irin karatu ne kuka yi na shirme. An je an cusa muku wannan shirme a cikin ƙwaƙwalenku. Wai yau za ka ga wai ɗan ƙasa da shi za a gamu a riƙa cin mutuncin ƙasa, a riƙa kai ma ƙasa hari, a riƙa kai ma shugabanninka hari, ana kashe bayin Allah, ana ƙona mutane. Bayan ba ka da abinci, ba ka da isasshiyar lahiya, ba ku da makarantu. Ilimin nan ba za a ba ku shi yanda ya kamata ba, yanda za ku koyi aiki na fasaha. A'a, kawai yare ne ake koyar da ku. An ɗauke ku an kai ku ƙasar Faransa, an je wai dan an kai ku Faransa an biya muku karatu, shine za ku ƙi ƙasarku. Duk abin da zai sa in ƙi ɗan uwana ina roƙon Allah kai bani wannan abu. Daga dukiya har ilimi in dai zai sa in ƙi ɗan uwana, in ƙi nawa, in ƙi ɗan ƙasata, in ƙi jinina, in ƙi ɗan Afirka, ka Allah ya bani wannan abu. Mi ake da iliminku, mi ake da zaman da ake ma da ku. Wallahi an yi asarar haihuwarku. Turayen yamma Allah ya isa tsakaninmu da ku, ba mu yahe muku ba. Wannan shugabannin guda huɗu kaɗai da na zano, wallahi muna roƙon Allah ya bi mana kadinmu a kanku. Allah ya bi mana kadinmu a kanku. Muna roƙon 'yan Afirka shugabanninmu don girman Allah ku haɗa kanku. Duk wanda aka hallaka a Afirka a je a amso
inci na diyya da satar da suka mu su maido mu dukiyar ƙasarmu